nake yi na dashin gata ba za ya ce da ni ban haɗu ba. Kabiru da Dani ne sakin adashi ka banki a gida. Na tashi ta safa ko asini kam san ban da ita. Sai zafin yin kai da gani na kai na karɓuta. Sai na fara tunanin menene zai nema mun mafita. Dala nemi sana'a kuma menene na san matsaya. Sai ɗan yi tunani sai da tuno maganar da can baya. Na fito ni siyasa ko kansila a goya mun baya. Sun ɗauki takardun firamare na buge su cikin kaya. Dala je ni siyasa in na je komai yi mun daidai. Kuma in an duba ba ko asiri ya da daidai. Sai na ɗan yi tunanin ɗaya a dashin gata ni kuma dai. Sai na nema abokai har ƴan uwa suna goyon baya. Suka bani kuɗaɗe duk sati in na je ba ƙarya. Iko in na karba harkar siyasa ta ne a niya. Dan na je ba kuɗaɗe na su gari na ce mun sai kayi. Ni kuma da ke yi duka gari na ce mun sai na yi. Nan ga ta budurwa kullum tana kiran auren zan yi. Ko kuma siyasa dole cikin bi ɗaya kuma sai an yi. Ni wacewa nake ina tunani na kishi yayi. Ki bari mutum mulki aure da ni da ke sannan ayi. Bangare na adashi karɓa nake ina taku ɗai-ɗai. Na zo kuma karɓa ko canji ne sai ka nemo dai. Sannan in ka bana gifta ka sha iska kai dai. In na je wani shagon har shaƙe-shaƙe ni ɗin sai na yi. Ko ka bani zubi ni ko na kwashi kaya mai nauyi. Dan yaren budurwa kullum kiran waya ta sai. In na je ni gurin sa sai dai ya ce akwai sabon layi. Kaga kan wata samari suna gaya mata kai sauyi. Wai ta zai na kula ka ina ganin sai kai mata alkhairi. Sai na yi dariya ne ko na zare kuɗi ba in kari. Sai na miƙa ta karba kana ganin shekiya ba alkhairi. Shi ko yayin kira yake gane lalle ka burge ni. Ni kuma a zuci kira nake Allah zai kwace ni. Na bukatan sanda shi ma yana cikin tsari na ni. Nan ga likita shi ma yana cikin layi na ni. Sannan ga barista shi ma yana cikin tafiya ta ni. Nan ga sara suka suna cikin tafiya ta ni. Suna zubin adashi duk sati ba sa rauni. Ga al'ummar gari suna ihu wai ni sun canjo ni. Dan ku an yi ɗauka ta kai takwas sun kasa gani na ni. Dan kwani a tunani in na mulki na biya su. Su da kanninsu idan na ba su kam na burge su. Tana da shi gine shugabar jam'iyyar na su. Su ko ƴan adashi dukansu ai su sun haɗa kayan su. Sun fito nema na gida duka na ji bayanin su. Ko na ba su kuɗin su ko su nuna dukkan shirin su. Ina zuwa gida na shugaba na jam'iyya ai baya nan. Sai Allah ko suka ce cikin su babu ciyaman nan. Mun yi alfa da ƴan adashi yanzu yaya za a yi ne kaka sai ku biyo ni mu sheka shi kenan.